Kai ya kai. Wallahi ranka dade mun. Kai ne ban su jin komi kudi dai nake so. Kudi ranka dade garin ga. Ka san komi ne a hannuna? Bindiga tare. Ni dai. Albarkacin baba ka ci. Ka ci albarkacin baba. Allah shi ci kai uwaye. Baba sun ci albarkacin baba mu ware kawai iya wuya kawai. Mu dai kawai. A mu dai ne kawai da matsala. Ka ci albarkacin baba. Wallahi ban kuɗi na kuma in tallafi mata ta mu. Mu tafi. Mu tai. Ni da mata ta ga ce ku tafi. Kai. Mu tai dai. Kai mu ta sweetie. Ai wallahi da wasu maza gara indomi da miya kuka. Yi zaka da biya.